media shine abinda malam Idris ko Abdulaziz na Bauchi yayi akan maganar isti'ana da istigasa, an rikice an shiga cikin wani hali. Ahlus sunna ne shi, duk da cewa hanyar da ya isar da sakon hanya ce da ya kamata ya isar da ita ta hanyar da yake ya kamata al'umma su fahimce shi, amma ya isar ba ta hanyar da ya kamata a fahimce shi ba. Amma babu wanda ke da ja akan cewa ba a neman taimakon annabi ko agajinsa a irin abin da Allah ke yi, amma abin da ake neman taimakon manzon Allah shine abin da yake iya yi. Kowa na son ya shiga cikin ceton annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka sanya mu cikin cetonsa. Annabi zai ceci al'umma. Akwai tafkin alkawsara, akwai abubuwa da yawa. Kai addu'a in kai daga ƙarshe in baka cika salatin annabi ba, babu yadda za a yi Allah ya karɓa maka addu'a din. Annabi dan gatan Allah, alqur'ani babu inda Allah ya kira Muhammadu kai tsaye haka yana magana da manzon Allah, sai dai ya ba mu labari wurare bai wuce guda 4 ba. Allah ya bada labarin ambaton sunan manzon Allah, amma in zai yi magana da shi sai ya kira ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhar rasul. Sauran annabawa Allah ya kira su kai tsaye, ko ba haka ba? Kai rayuwar manzon Allah ma sai da Allah ya ce la'amruka, ina rantsuwa da rayuwarka. Da Allah zai magana zuwa gare shi sai ce inna auhayna ilaika kama auhayna ila nuhin, mun yi wahayi zuwa gare ka. Allah na magana da shi kai tsaye, amma kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Nuhu, shi sai aka kira sunan Nuhu a fili. Saboda haka manzon Allah ya girmama shi, ya martaba shi.